university da muke ginawa ko kwandala bai bamu ba. In kuma akwai wanda ya san ya bamu, fito ka faɗa munafiki. Ka ta fara masaukin bakin da muka bai bamu kokobo ba kwandala shi a ciki. Masallacin Juma'a da muka gina Abuja ba kwandala shi a ciki. Duk motocin da muke zirga-zirga da su na kungiya ba kwandala shi a ciki. Kai da kace mun je wajen mai girma wazirin Adamawa mun karɓo kuɗi da motoci, sai ka fito ka gaya wa mutane nawa ne kuɗin, ta ina aka ba mu, motocin guda nawa ne, wa ya kawo su, ta ina aka kawo su. Talauci ba hauka ba ne, don yunwa za ta kashe ka. Bai kamata 'yan siyasar su amfani da kai ɗan tsoburwuri su baka kuɗi don ka zagi malaman sunna masu da'awa ba. Wani zai ce me yasa nace talauci ba hauka bane, domin daga irin maganganunsa na sunsuno akwai baka hassada ta talauci a ciki. Dan a ciki abin da yake faɗa shine motoci irin wanda shugaban ƙasa ke shiga, irin sa suka biyu Gombe da Sheikh Balalo suke shiga. Kawo min aya Qur'ani da yace shugaban ƙasa ya shiga mota mai kyau, ni in shiga mara kyau. Ba ku an samu ba. Kawo mun aya da ta ce shugaban ƙasa ya kwana a gida mai kyau, da kace muna gina gidaje, ni kuma Kabiru Gombe in kwana a gida marar kyau ba, in kwana a gidan kara. Kawo mun aya da ta ce shugaban ƙasa ya sha farfesun kaji da jollof rice da white rice with salad da kidney da liver da chips da omelette da shish kebab da mixed grill, ni kuma yin ci dan wake da dambu, saboda ni Kabiru Gombe mai wa'azi ne, shi shugaban kasa ne. Kawo min ayar da ta ce ai haka. To menene laifi na shiga motar da shugaban kasa yake shiga irin ta, matukar na samo kayana ta hanyar halal. In kuma ka san motar da nake hawa wacce na samo ta hanyar haram, fito ka gaya wa duniya ga motar, ga hanyar haramun da na samo ta. In ba haka ba, tsinannen Allah ta'ala munafurci ya ƙara tabbata a kanka. Talauci hauka ne. Suna sa manyan riguna. Mun saka bakin ciki ya kashe ka. Mun saka bakin ciki ya kashe ka. Allah ne ya rufa mana asiri, Allah ne ya bamu da kudinmu muka saya, muka ɗinka. Idan kai Allah ya jarabe ka da talauci, kana tafi a koɗe, ɗan tsuburwuri kamar iska za ta ture ka saboda bakin talauci da bala'i, to Allah bai ɗora mun in yi koyi da kai ba, ni da Allah ya rufa asiri. Sannan da Allah bari tambaye ka, daga ce muna shiga irin motar da shugaban ƙasa ke shiga, idan shugaban ƙasa ya shiga motar sai ina zai je? Harkokin shi. Kabiru Gombe idan ya shiga motar sai ina zai je? Ba ku an samu ba. Wa'azi zan je da da'awa. Idan kai har da gaske mutumin kirki ne da ka damu da addini, ba dan iska ne dan tasha ba, ba dan bariki ba, haihuwar tsaye, gaya mu da wanda zai shiga mota ya tafi harkokin shi, da wanda zai shiga mota ya tafi isar da saƙon Allah, wa cikinsu ya fi buƙatar mota? Motar wa tafi albarka? Yanzu nake gaya muku sintirin da muka zagaya muka dawo, in ba mota mai ƙarfi mun isa mu hawa inan duwatsu. Kwanaki mun tashi kwanaki, na tashi daga Gombe, na je Adamawa na samu shugaba, su Malam Abdulbasir sun riga sun wuce. Muka nausa Jalingo, aka yi wa'azi, muka kama hanyar Mambila,
wannan dutsen sai da muka yi tafiyar sama da kilomita 70 a saman dutse. Muka je wani gari Guroje, daga nan muka haura wani gari Mayo Daga. Ba neman aure muka je ba ko neman kuɗi, mun je muka yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mun sake tashi mun sake komawa daga Guroje, maimakon mai Mayo Daga sai muka nufi Gembu. Ana sanyi na bala'i, bayan Allah sun tsallako boda da Kamaru da waɗanda ke nan Najeriya. Aka yi wa'azi har zuwa tsakar dare. Washe gari banda Allah ba wanda ya san adadin matan da suka taru daga ƙauyukan Najeriya da Kamaru. Aka yi musu wa'azi, aka karantar da su addini. Sannan muka gangaro muka dawo Jalingo, aka kwana, sannan muka gangaro muka zo Adamawa muka aje shugaba, sannan na wuce Gombe, daga Gombe na wuce Kano. Ka faɗa man in banda jib mai ƙarfi wacce za ta yi han wannan dutse ya za a haushi. Ko an ce maka motocin kai mata anguwa ne, ko kai da baka da aikin yi dan iskan gari dan tasha kake zaune, abinda kawai ka sani ana yi da mota shine kwalliya ba da'awa ba, ka dauka mu ma motocin mu irin waɗannan motocin ne. Kwanaki mun tashi, na tashi daga Gombe na samu shugaban Adamawa, muka wuce Wura Okki, bodan Najeriya da Kamaru, muka tsallaka za mu tafi har ƙasar Gaundare. Ba mu shiga Gaundare ba sai 12 dare. Mun samu ɗan adam Allah kada ya san iyakar su waɗanda suke jiran mu. Sai da muka yi kwana 3 dare da rana wa'azi ake yi. Washe gari da za mu dawo mun taso tun ƙarfe 7 na safe. Wallahi tahiya muke yi ta fitar arziki, ba mu shigo Yola ba sai ƙarfe 7 na magariba. Awa 12 ana tafiya ta fita arziki. Muna isowa masallacin Dubeli, matasa an cika kamar masallacin zai tsage, ana jira mu zuwa ci gaba da aiki. Aka yi wa'azi, washe gari aka yi wa'azin mata a makarantar Agga. Daga nan muka sake tasowa. Wai irin wannan tafiyar da za mu kewaye duniya a lokaci daya, ya za a yi ta in babu motoci masu kwari da za a tafi da su, saboda mu je mu isar da sakon Allah. Wai amma wai malami ne akan mimbari, manyan motoci suke shiga irin wanda shugaban kasa ba, kabiru gobe fada Abdullahi Balalau, irin wanda shugaban kasa irin da labarin tambaye muku, wa ya haramta wa masu imani, wa ya haramta wa malamai su sa riga mai kyau, wa ya haramta musu shiga mota mai kyau, wa ya haramta musu su gina gida mai kyau, wa ya haramta musu su ci abinci mai kyau, wa ya haramta musu su auri mace mai kyau. Kai idan kai jahili ne, saurari alqur'ani mai girma. Allah tambaya yake, قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. تنبيسوا قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. الله يقول يا موسى يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم كتنبيس من حرم زينة الله ويحرم تقوى تأوبنجي التي أخرج لعباده وجعل الله يفتر دومين أمبانين باينسا ويحرمتا. Allah na tambaya wa ya haramta shiga mota mai kyau, wa ya haramta sa riga mai kyau. 'Yan siyasa ne suke amfani da su, a ce to ka gani yanzu su suna son cikin gwamnati, kalli rigunan da suke sakawa, da ba shi kuma ga baka hasada talauci kamar zai kashe matsiyaci, ya ce kwarai da gaske duk sanda suka